Aminci Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shiri kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji cewa zababben gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce ko kaɗan baya nadama dangane da rusau ɗin da ya a kwanakin baya a jihar ta Kano, kuma ya ce har yanzu yana nan da ƙudurin ci gaba da rushe-rushen da yake ta yi daga kan inda ya tsaya a jihar ta Kano. Idan wannan shine farkon shigowar ka ko shigowar ki wannan tasha tamu na farko, dan na mana subscribing kana ku danna alamar kararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baku damar isa ga sababbin bidiyoyin mu akai-akai da zarar mun dora a duk inda kuke a fadin Najeriya da duniya ma baki daya. Za ku ji cewa zababben gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara yin furci dangane da rusau ɗin da yake yi a jihar Kano, inda yake cewa ko kaɗan baya nadamar dangane da wannan rusau ɗin da yake ta yi a jihar Kano, inda mutane abin ya ɗaure musu kai, suke cewa duk wannan rushe-rushen da injiniya Abba Kabir Yusuf ya a jihar Kano da barnatar da dukiyoyin mutane da ya ce baya nadama dangane da wannan rusau ɗin, kuma sun ce Allah wadai ɗin wannan cigaba da rusau ɗin da yake yi a jihar Kano. Duk da dai an kai ƙarar injiniya Abba Kabir Yusuf gurare da dama don ya daina wannan rusau ɗin da yake ta yi a jihar Kano. An kai gyaran Abba Kabir Yusuf zuwa gurin shugaban ƙasa zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, amma duk da haka dai Abba Kabir Yusuf ya yi buris da wannan magana da aka mai da daina wannan rusau ɗin. An kai ƙara Abba Kabir Yusuf gurare da dama dangane da wannan rushe-rushen da yake ta yi a jihar Kano, amma duk da haka dai injiniya Abba Kabir Yusuf ya daɗa maitani akan wannan cewa mutane dai su shirya, har yanzu dai yana nan a kan bakarsa ta ci gaba da wannan rusau ɗin da yake yi a jihar Kano. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya yi magana a kai, inda yake cewa kar mutane su ga wannan rusau ɗin da injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi kamar shi yake sa shi wannan rusau ɗin. Ya ce ko kaɗan ba shine yake sa injiniya Abba Kabir Yusuf wannan rusau ɗin ba, shi ya ga dama zai yi.